Daraktan hukumar lura da taswirar jihar Gombe, Gogis, Dr. Kabir Usman Hassan ya sake jaddada kiransa ga al'umman yankin Wuro Liman da ke sabuwar GRA a cikin ƙwaryen birnin Gombe cewa da su dakatar da aiwatar da dukkanin sabbin gine-gine. Wannan mataki na daga cikin tsare-tsare na hukumar ta Gogis domin wayar da al'umma game da bukatar da ke akwai su bi dokokin da hukumar ta Gogis ta gindaya na dakatar da ci gaba da yin gine-gine a yankin na GRA. Daraktan Gogis Dr. Kabir Usman Hassan wadda kuma mamba ne a kwamitin sake gina wata sabuwar yanki na ci gaba a jihar Gombe wato Gombe Special Capital Development Zone ya nuna damuwarsa matuka game da yadda wasu suke yin gine-gine babu tsari. Idan ka kalli wannan taswira din zaka ga tana nuna maka gidaje da kuma kwaruruka. Yanzu ka duba nan gidaje ne amma ga kwari to abun da yake damu mai girma gwamna nan GRA ne da kake gani. In ka kula ga GRA nan shi yana da tsarinsa amma ga kwarin nan yana fita har yana zuwa yana shiga cikin GRA nan. Ka gane yana shiga cikin GRA nan. To yanzu abun da mai girma gwamna yake so wannan hanyoyin da suke cikin GRA nan ana so a ɗauko su a yi connecting ɗinsu da wannan wurin liman ɗin. Idan aka haɗa duka wannan hanyoyin da kake gani za su samu sauƙin zuwa gidajensu. Duk abun da kake so kai a wurin yadda ka san misali za ka yi a cikin gari yadda aka yi hanyoyi haka za ka yi a nan wurin. Yanzu kuma waɗannan kwarurukan da kake gani idan gwamnati ba ta shigo ba to yanzu laifi ne idan gwamnati ta ce ba za ta yi gyaran nan ba sai ta zana wurin nan. To kwarin ma kansa in baka yi zane ba za you cannot achieve. Dole sai ka zana kwarin nan kafin kai hanyoyin nan. To shi yasa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Yunus ya ce zai gyara anguwar amma fa zai mata layout. Wannan shine condition na gyaran anguwar nan shine ai layout nan. Amma wasu masu dillalai na fili da sauransu suna ta caccakan gwamnati saboda interest su. Kuma ita gwamnatin nan ta jama'a ne. Kuma su talakawan anguwar nan suna haba da wannan aikin. To wannan abun alkhairi ne da mai girma gwamna ya kawo. Allah ya saka masa alkhairi kuma Allah ya bashi ikon cika burinsa akan wannan aikin. Domin wannan aikin idan har Allah ya bashi iko ya ci nasara ya kawar da kwarurukan anguwan nan ya kawo hanyoyi a wurin nan aka yi layout kowa ya samu inda zai shiga gidansa ya parking mota ya fita wancan layin ya samu inda zai kai ɗansa asibiti ya samu inda zai sallan juma'a. Bafo Wuro Liman na ɗaya daga cikin yankuna da aka zayyana cewa gwamnatin jihar Gombe za ta gina wani birni na musamman domin samar da ababen more rayuwa ga wannan al'ummar. To yin samun kyakkyawan tsari yanzu nan Allah ya kiyaye idan aka ce gobara ya kama a wancan gidan motan fire service ba ta iya shiga ba. Yanzu idan ka duba kai da kanka mun yi hira da wata ta ce ba su da chemist a unguwan nan, ba su da shago a unguwan nan. Sai sun fita inda dare na wani lokaci duk abu da suke so in ashana ya kare ko kananzir ya kare sai dai a hakura. To don haka muke so mu kawo tsari inda ya kamata shago mu saka shago, inda ya kamata clinic mu saka clinic, inda ya kamata coci mu saka coci, inda ya kamata masallaci mu saka masallaci. To yanzu wannan shine abun da za a zo ana yakan gwamna ana siyasantar da magana ana cewa ya zo zai kwace fili. Gwamnati ta kwace filin ka ta yi mai da shi. Mazauna unguwar Bagadaza sun ce sun shaida alfalun da ake samu musamman ma idan aka bi dokokin tsare-tsare na gine-gine wadda za ta ba da dama a gina hanyoyi da asibitoci domin samar da ci gaba. Sunana Comrade Dan Naftali, ni mazaunin wannan community ne Bagadaza. Gaskiya ya kamata jama'a su san cewa babu wani community da yake girma ba tare da shiri mai kyau domin girman wannan community ba. Shi yasa a yau kullum muna kuka muna son gwamnati su kawo mana ruwan sha, muna son gwamnati su kawo mana wuta, muna son gwamnati su kawo mana hanyoyi. Ta yaya gwamnati da su kawo wayannan abubuwan ba tare da an bar su sun planning yanda wayannan abubuwan da su zo a cikin sauki a cikin kuma hanya da zai faranta ma kowa rai ba. Yanzu a ce example muna son gwamnati su kawo mana hanya sannan mun yi gini duk gabaki ɗaya gine-ginenmu a kan wuraren da ya kamata hanya ya bi. Ta yaya gwamnati za ta kawo hanyar nan? Akwai abubuwan da gwamnati take dubawa kafin ta kawo muku irin wannan developmental factors ɗin. Za ta dube me za ta kashe a kuɗin aikin sannan me za ta kashe a biyan compensation. Idan ta duba kuɗin da za ta kashe a biyan compensation ya fi kuɗin da za ta biya a wannan aikin, za ta dubi wani gu wanda ba za ta kashe kuɗi domin wannan compensation ɗin ba.
amma kawai sai ta channelin kudin zuwa wannan zuwa construction na hanya. To ka gani idan muka bari gwamnati ta yi adequate layout na communities mu ba tare da ma sai ta zo ta yi magana da mu ba, wata rana mu ta ganin greda kawai suna bi suna abun nan, wata rana mu ga hanyoyin ruwa da hanyoyin wuta suna bi. Sunana Bushe Sama'ila. Amfanin yin gini a inda ba kan hanya ba shine kai kanka za ka samu salama, domin ba wanda zai taba maka gidanka, ba wanda zai taba maka ko shago ne ko mene. But in ka gini a kan hanya, that means gwamnati da kanta za ta zo ta tashe ka, domin wurin an riga da an shirya shi ne domin hanya ko kuma asibiti ko wani abu. Amma in ka riga da ka san da cewa nan wurin gwamnati ta mafin domin aikinta ne, bai kamata ma ka sayi wurin ba ma balantan ka zo ka yi gini ko wani abu a wurin. Dokan tabbatar da an dakatar da gudanar da gine-gine a yankin Bapfo Wuro Liman a sabuwar GRA da ke Gombe. An samar da dokan ne domin tabbatar da cewa an samu dama wajen aiwatar da tsare-tsare na gina sabuwar birni a cikin ƙwaryen birnin Gombe da ake kira da Gombe Special Capital Development Zone. Daga Gombe, Ibrahim Ismail, Wonderland Television.